Ya za a yi littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na biyu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ajiyar zuciya na sauke bayan barinsa gurin na ce, Baba ka haɗa mini shayin, yunwa nake ji. Shiru ya yi mini. Na kalli fuskar sannan na hango damuwa cikin zuciyata na ce yanzu saɓani zai fara ma giftawa a tsakankaninmu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale wanda ni Sadiq namiji nake karanto muku shi. Yana haɗa mini shayin yana ƙara jaddada mini cewa Bahago ɗan uwana ne, muddin ina son ganin farin cikinsa dole na kula da zumunci kuma ma na kiyaye duk abin da zai wargaza shi. Ni dai kan amsawa kawai nake har ya kammala mini komai na kamo hanyar gida ina tunanin yadda zan yi na bashi girma domin dai da awa 2 kacale girme ni. An haife shi da safe wajen 8:30 ni kuma an haife ni 10:15 na safe. Dalilin da ya sa kenan muke rigima da juna domin mugun son girma ne da shi, ni kuma na ce bai isa ba. Tun da rana ɗaya ma muka diro duniya ban ga dalilin da zai sanya ya ce wai dole sai na kwanta ya taka ni ba zai taɓa yiwuwa ba. Kan shimfiɗa na same shi a zaune rashe a gaban tokar katuwar tabarma ce cike da tsire ga lemu da ruwa a gefe. Hira suke tare da kyalkyale da dariya. Raina ya ɓaci ganin sa kan katifata. Ban ce komai ba na shiga ɗaki na ɗauko faranti da kofi na fito. Ganin suna yi mini wani irin kallo ya sa na tsargu. Na kalle shi da faɗin, tasar min daga guri. Ido ya zuba mini fuskarsa babu yabo babu fallasa. Na ce, ko baka ji ba. Tsaki ya ja tare da cewa shi yasa ma na ji zarni ma ya cika mini hanci. Bari na tashi kada na kwashi kwarkwata da kuɗin cizo. Na ce aikin banza ɗan iska kawai ƙazami. Da sauri ta ce, me abun zagi kuma Jamila? Na faɗa miki ma ki daina ma kiransa ma da ɗan iska ko? Ko ban faɗa miki cewar haka ki daina kiransa da ɗan iska ba? Ta faɗa ran ta ɓace. Na ce ai duk ma abin da zai faru ma tsakankanina da shi ke ce sila. Me yasa ma kika bar shi ya zauna mini a shimfiɗa bayan kin san bana da babban maƙiyi kamar sa? Har ma yana faɗa mini maganar banza wallahi daidai nake da shi domin ba tsoron shi nake ji ba Ta buɗe baki kenan za ta yi magana ya hana ta, sai ta yi shiru tana kallo na tare da mamular naman da ke bakinta tana ta mamulawa wanda na san ba iya ci za ta yi ba. Ya ce, kin ji mama kina kirana da wannan suna wallahi idan baki wasa ba sai na lalata miki rayuwa, sai na mayar da ke abun kwatance a gari, shegiya mummuna. Haka za ki kare babu wani namiji ma da zai kwashe ki saboda tsabagen muni. Na ce na ji dai ni ba fasika ba ce kuma ma bana shaye-shaye bana kuma harkar daba. Tsaye miƙe sai na yi saurin ja da baya domin dai na san zai iya kai min duka. Ya cuce ni aiko duk ƙoƙarin da na yi gurin kauce masa sai da ya ritsa ni ya makure mini wuya a jikin bango. Bel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa yake ƙoƙarin kwancewa, ganin haka yasa na kai wa gabansa duka da gwiwata. Ai kuwa babu shiri ya sake ni yana kallona da mamaki a tare da shi. Ina numfarfashi na ce wallahi kafin kai min illa ni zan fara yi maka, ni ce ajalinka. Tokar ta zabga salati tare da faɗin, ke ce ajalinsa Jamila? To kashe shi kenan zaki ko me kike nufi? Muryarta ta ɗaga sosai wanda ma ya ɗauki hankulan jama'ar gidan suka firfito domin jin ba'asi na abun da ya faru. Ke ce ajalinsa Jamila? Maimaita magana take cikin zuzutawa tare da riƙe bakinta tana nuna alaman al'amari da girmama lamarin. Kawu Sammani ya kalle shi rai ɓace ya ce, Ali ka dawo ko? Wai shin don Allah me yake damunka ne? Me yasa baka ƙaunar zaman lafiya muddin kana gari shikenan bama da natsuwa? Na tabbatar da cewa laifinka ne domin dai Jamila ba za ta yi wani munafurcin ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Wai shin me yasa kuke neman ku tona mana asiri? Me yasa kuke ƙoƙarin lalata mana zumuncinmu? Cikin rashin jin daɗin al'amarin ya kai ƙarshen maganarsa. Hawaye na zuba a saman fuskata na ce, wallahi ba laifina ba ne, asali ma tun da ya dawo ban kula shi ba. Kawai dai saboda na yi magana ya tashi min daga shimfiɗa shikenan fa ya hau zagina. Ya makure mini wuya a jikin bango tare da cire bel kamar ma yadda ya saba zai doke ni. Yana faɗin wai sai ya illata min rayuwa. Shine fa Tokar fa ta juya maganar a kaina. Kawu Sammani ransa ya sake ɓace. Ya kalli mahaifiyar tasa da ke zaune tana ta faman
ƙarya nake, maganar da nayi ba haka bane. Tokar don Allah ki daina haddasa mini fitina tsakaninsu. Da Ali da Jamila duk naki ne. Me zai sanya kina goyon bayan sa yana cin zarafin yarinyar nan? Bana jin daɗin wannan al'amari ko kaɗan wallahi. Girgiza kanta ta yi da cewa ƙarya take, duk maganar da ta faɗa muku sharri ta yi masa. Ita da bakinta ta yi furucin ita ce ajalinsa. Ita ce take cewa ita ce ajalinsa. Baba Hama mahaifiyarsa ce ta ce ni ma na ji da kunne na, saboda haka dole hukuma ma ta shiga cikin al'amarin nan wallahi. Kawu Sammani ya buga mata tsawa tare da cewa rufe mini baki, shashashar banza da wofi, duk waye ya ɓata yaron idan ma baki ba. Shiru ta yaran ta ɓace ta bar gurin. Ya kalle shi fuskar sa a murtuƙe. Ya ce ka ba ta haƙuri a gabana ko kuma ranka ya ɓaci. Ba zan lamunci wannan rashin kirki naka ba. Jin furucin mahaifin nasa sai hankalin shi ya tashi. Haƙuri yana nufin shi zai ba ta haƙuri kenan ko? To me yayi mata wanda har ma za a ƙasƙantar da shi irin har haka? Lokaci guda ya burkice, ƙwayoyin idanuwansa suka yo jajur. Wani abu mai nauyi ya tokare masa wuya, yana tsaye kamar ma wanda ma aka dasa a gurin. Ya ma gagara bin umarnin mahaifin nasa, wanda ni kuma a lokacin ji nake kamar ma na taka rawa saboda farin ciki. Gaskiya na ji daɗin hukuncin da kawu Sammani ya yanke masa. Tsawa mai ƙarfi ya buga masa da faɗin, ba za ka yi abin da na umarce ka ba ne? Tokar ta ce Sammani ka bi a hankali mana. Wai shin da Jamila da Ali waye babba ne? Ya ce duk ba wannan maganar ba ne Tokar. Ina sane da irin rashin arziki da yaron nan yake yi. Ya addabi yarinyar nan, ya hana ta sakat. Ke kuma kina ɗaure masa gindi saboda yana siyo miki nama da kifi ko? Ita kuwa Jamila duk hidimar da take miki ba kya dubawa. Ki haƙuri da furuci na Tokar. Dole ki gyara, idan ba haka ba Allah zai tuhume ki ranar lahira, domin dai Jamila amana ce a hannunki. Jikinta ne ya sanyi sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ci gaba da tsotsar baki, wanda nama ne dama a cikin bakin tsotsonsa kaɗai take yi, ko kuma in ce ƙashi, ni dai ban tantance menene ba. Kallonsa ya yi a karo na uku ya ce ban isa ba ko? Kansa ya girgiza yana wuci ya ce ki haƙuri. Da saurin gaske ya bar gurin, don ma har sai da ma ya taka mini kafa da kambus ɗin da ke a kafansa. Ranar kwanan farin ciki ne dalilin abin da ya faru, kuma ma na samu sauƙi daga gurin Tokar. Ban sani ba ko nasiyar kawu Sammani ce take ɗawainiya da ita, domin dai yini ta yi jikinta a sanyaye, sai hannunta mai sanda take yi mini akan abubuwan da suke faruwa tsakanina da shi. Na ce Tokar wallahi babu ruwana da Bahago matuƙar bai shiga hurumina ba. Ya yi rayuwarsa na yi tawa, tunda dai babu wanda ya isa ya kori wani a tsakankaninmu. Ta ce ai jini ɗaya ba wasa ba ne Jamila. Ali ɗan uwanki ne, kuma komai abunki ya riga da ya girme ki, tunda ya riga ki shakar iskan duniya, saboda haka koyaye ne ki bashi girmansa. Dariya maganar ta bani. Na buɗe baki kenan zan yi magana, ya shigo gidan cikin shigar ƙananun kaya kamar ma ko da yaushe, rigar da ta matse masa jiki da wando iya gwiwa mai tarin aljufai. Fesin kaf a kansa, kafarsa sanye da kambus mai igiyoyi, sai wasu shegun sarƙoƙi a wuyansa. Al'amarin nashi dai sai dai gyaran Allah, kamar ma ba ɗan musulmi ba. Hanci na toshe saboda na hatsani warin sigari, ita ce kuma a hannunsa yana busawa. Babu ruwansa, a gaban kowa sha yake saboda rashin tarbiyya. Ta ce tun safe nake cikiyarka, ina ka shiga ne? Hayakin da ke bakinsa ya feso mini a fuskata, ya kuma tsira mini jajayen idanuwansa masu girman gaske. Kallonta ne raina a masifar ɓaci. Ta ce yi haƙuri akan wanda kika yi ko? Ta kalle shi da faɗin me yasa ma kake neman tashin hankali ne wai? Shiru ya yi mata, hankalinsa gaba ɗaya yana kaina. Tun da na ga haka sai na yi niyyar ma barin ɗakin. Na san ba alheri ne ya shigo da shi ba. Tashi ne domin dai fita, babu zato ya sanya mini kafarsa na faɗi a jikinsa. Ya hankaɗe ni na zube a ƙasa kafin ma na yunƙura ya cin mani. Ya fara haura ni da takalmin kafarsa yana kaiwa fuskata duka. Tokar ta rarrafo tana rike kafarsa tare da fashewa da wani sabon kuka. Ali, wace irin zuciya ce gare ka ne wai? Na ɗauka jiya ma na yi muku sulhu. Me zai sanya kuma ka zo kana dukanta? Na ce Tokar ki kyale shi ya kashe ni mana. Ai ɗan daba ne, ɗan ta'adda. Bakina ya kai wa duka da kafarsa, a take kuwa jini ya fara zuba. Can na ji turmin haƙorina yana girgidi. Kukan kura na tashi tsaye na kai hannuwa zan zabga ma fuskar samari. Ya murɗe min baki. Bango ya matse ni sosai, ya ci gaba da buguna. Kuka nake sosai ina zaginsa tare da ƙoƙarin ƙwace kaina. Jama'a, wai menene yake faruwa ne? Tun daga soro nake jin ihu da kururuwa
Anti Hamida ce take wannan magana lokacin da ta shigo ɗakin nan ta ga abin da yake faruwa. Salati ta cikin tashin hankali ta zo tana kwace ni daga hannunsa da faɗin idan ka kashe ta wallahi sai mun yi shari'a da kai, mara mutunci kawai. Ya fita daga ɗakin yana numfarfashi. Sai yanzu ya samu sassauci a zuciyarsa dalilin jiya kwanan zaune ya yi, in ma banda hayaƙi ma babu abin da yake busawa. Ya ji takaici abin da mahaifiyar tasa ta yi masa, shi yasa ma ya yanke shawarar ladabtar da ita domin dai bata kai matsayin da zai kaskantar da kanshi har ma ya tsaya yana ɓata lokacin shi akan haka ba. Rungume ta na yi sosai ina wani irin kuka na ce Anti Hamida rayuwata yake nema, baya ƙaunata, kullum ƙoƙarinsa ya za a yi sabauta ni, ya za a yi cutar da rayuwana. Ba ni da inda ya fi nan, amma ina ganin dole ma zan tattara kayana na tafi can gurin mahaifiyata domin dai na gaji da wannan lamari. Bahago rayuwata yake nema. Cikin gurshen kuka ta kai ƙarshen maganar. Tokar ta dinga share hawaye da alama ita ma abun ya girgiza ta. Wai shin wannan wace irin ƙiyayya ce yaran suke wa junansu? Anti Hamida murya na rawa ta ce babu ma inda zaki je Jamila, kamar yadda kika faɗa cewa baki da inda ya fi nan, haka ne mu ne ƴan uwanki kuma mu ne gatanki. Dole a yi wa tufkar hanci domin dai ba za mu zuba idanuwa wannan al'amari yana nan yana ta faruwa ba. Ba zai yiwu mu zauna muna gani ana cutar da ke ko kuma kuna cutar da juna ba. Tokar na fece. Tana ta fece hanci. Hamida anya kuwa yaran nan ma ba jifan su ma aka yi ba. Wannan abun yana bani tsoro wallahi. Kiga irin dukan da yake mata kamar ma wanda aka aiko shi. Ta ce Tokar ke ma fa kina da hannu a cikin faruwar wannan lamari, domin ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, ke kuma tun fil azal ba kya ƙaunar ɓacin ran yaron nan, komai yayi daidai ne a gurinki. Ya lalace ya zama ɗan iska, baya jin maganar kowa, ya zama ma bara gurbi a cikinmu, saboda haka ni da kaina zan shige wa yarinyar nan gaba domin dai a ƙwatar mata haƙƙinta. Kada ma kuma a ƙure haƙurin kawu ɗan lami abin da ya yi wa. Kada a ƙure haƙurin kawu ɗan lami, abun ya yi yawa gaskiya. Ta ce to dai kada ma ki manta da Ali da Jamila duk babu bare a cikinsu, kuma idan salsala za a bi Ali ne makusancinki domin ke kika saki nono kika bashi, don haka ma ki bi komai a hankali. Ran ta ɓaci ta ce yo aini gwara Jamila sau dubu a gurina, tunda duk rintsi tana jin magana ta, tana kuma jin maganar iyayenta. Shi kuwa fa ai na riga da na sallama shi, tunda dai kan babu wanda ya sai faɗa masa magana ya ji, ba wanda yake da bakin da zai faɗi magana har ya saurare shi. Ta ce ita ma fa tana yi masa abubuwa marasa kyau, tana kiransa da mazinaci, ɗan shaye-shaye, ɗan daba da dai sauran kalmomin da basu dace a kansa ba. Cikin takaici ta ce ai ba ƙarya take yi ba, Tokar Bahago ba shi da kirki, duk abin da Jamila ta lissafo a kan shi yana aikatawa, idan hakan ke ɓata masa rai ai sai ya gyara sai ya daina aikatawa. Tokar ta kama kuka tana ta goge majina da take ta tsiyayowa a ɗakin akan dakalin kofan ɗakinta. Ita dai kan ta tsani ma a jingine masa mugun abu, bayan kuma ta san duk abin da aka faɗa a kan shi babu abu guda ɗaya da yake ƙarya wanda aka yi masa ƙage. Jamila ki yi haƙuri kin ji ko? Ki tashi ki shirya kayanki mu je can gidana ki huta kafin nan mu sanya za a yi. Kafin ta karasa magana Tokar ta katse ta da faɗin Hamida baki isa ba kin yi kaɗan. Duk muka zuba idanuwa muna kallon ta. Ta ci gaba da cewa aure ne kawai zai raba ni da Jamila, ko mutuwa ke baki isa ma ba. Saboda haka ba za ta je ko ina ba, ni ba na son munafurci da neman gindin zama. Anti Hamida ta yi dariya tana kallon ta ce to ai kisan kai na ga za a yi a gabanki baki ɗauki mataki ba, shi yasa ma na yanke shawaran ɗauke ta ma daga gidan, idan ya daina ganin ta shikenan sai ku saka ta kuwala. Tsaki mai tsawo ta ja ta ce ni dai kan na faɗa miki baki isa ba, idan kuma kina so ran mahaifinki ya ɓaci akan wannan lamari shikenan ki tafi da ita ɗin, muna nan mun zuba ido. Ta ce ba zan so haka ba, gani na lamarin yana ƙara tsananta, shi yasa ma na yanke wannan hukunci, amma don Allah ku ɗauki mataki akan wannan abu, idan ba so kuke yarinyar nan ta haɗu da lalura ba. Ta ce ke dai kan baki isa ma ki shiga tsakaninsu ba, duk gulma da munafurci, don haka ma sawunki a likafa ki tashi ki tafi gidanki, ba na son neman gurin zama, kin ji ko? Na ce Anti Hamida yi mata shiru don Allah, kar ki sake magana, insha Allah cikin satin nan zan zo na kwana 2 a gidanki. Ta ce to godiya nake kanwata, bari ma na tashi na tafi gidan biki zan je. Na ce to bari na shiga na gaisa da Tokar, sai kuma ma na riski wannan tashin hankali wanda ban ji daɗin samun shi ba. Na ce bikin Humaira ko?
ai tun sassafe baba Hama ta tafi, ita kuma baba Iyami ta tafi aiki, shi yasa ma kika ji gidan ma shiru. Ni ma abin yi nake nema wallahi, domin dai na gaji da zaman banza. Tana kokarin tashi tsaye ta ce kada ma ki damu, idan ma na dauki adashin da nake zan baki koda naira 10,000 sai ki shawaran sana'ar da ya kamata ki kama. Cikin farin ciki na rungumo ta ina ta godiya, Tokar sai taɓe bakinta take yi tana halarar mu. 2,000 ta ɗauko cikin jakarta ta ijiye mata a gabanta da faɗin, Tokar gashi ki sai goro. Abun mamaki sai ta fara washe baki, ta yi saurin ɗaukan kuɗin ta saka a ƙarƙashin filo. Mu kalli junanmu, dariya ta kubce mini da sauri na ɗauki hijabi na fita tsakiyar gida ina dariya da mamakin abun da ya faru. Ita fa Tokar duk mai bata kuɗi ko wani abun duniya shine mutum a gurinta, kuma yanzu nan za a yi magana da ita ta gaskiya, amma an jima kaɗan sai ta ce ƙarya ne, musamman ma idan kana yi mata hisani to bata da wani wanda ya kai ka. Duk abin da ya faru kai ɗin nan dai kai ne. Tare muka fito daga gidan muna dariya al'amarin Tokar. Na kalle ta da faɗin, Anti Hamida bari na raka ki bakin titi ki samu abun hawa ko? Da sauran dariyanta tare da ita ta ce, ai da ma kin yi zaman ki kin shirya, da ma kin raka ni ma gidan bikin, duk da ma dai ke ba kya son ma shiga cikin mutane, amma yanzu sai in ce ki shirya kawai mu tafi. Na ce, Anti ba wai bana son shiga cikin mutane bane, kawai dai kallo ne bana so wallahi, shi yasa nake ɓoye kaina. Dan akwai wani taro da na raka baba Iyami, wallahi a kunne na ji suna gulmata wai na fita zakka a cikin ku, ni kadai ce baka. Abun ya yi mini ciwo sosai. Anti Hamida ta yi dariya ta ce, to ai Jamila idan zaki biye wa wannan magana ta mutane ranki ne ma zai dinga ɓaci, kawai ki sabgar gabanki ki daina ma damuwa da surutai, kin ji ko? Shiru kawai ne ina mamaki kuma ina murmushi. Cikin danginmu Anti Hamida tana da matsayi mai girma a gurina, domin dai tana damuwa da damuwata, tana kuma damuwa da duk abin da ya shafe ni. Ba ta bari wani abu ya cutar da ni ko a cutar da ni. Can muka hange shi zaune a kofar gidansu abokinsa Shamsu, yara sun kewaye shi kowanne da buhu a hannunsa cike da tarkace irin na gwangwani, da yake sana'arsa kenan tun yana yaro, da ɗan shekara 7 yake harkar. Kawo yanzu da ya tsaya da kafarsa ya haɗa gwiwa da wani kamfani a Lagos da ke sarrafa ƙarafuna da robobi. Ɗauke kansa ya kamar ma bai san mu ba. Shamsu ya fito daga gidansu, shi ma dai sai addu'a kamar abokin nashi, babu suturar arziki a jikinsa, ga wani shegin aski a kansa, leɓansa baƙi ƙirin da alama ma bayan sigari ma yana ɗan taɓa wiwi da sauran kayan maye, wanda shi bahago sigarin kawai yake busawa, bayan sigari babu abin da yake busawa. Da farasa ya ce, Anti Hamida ina kwana ya yara? Fuskarta a sake ta amsa, lafiya lau Shamsu, ya mamanka? Don Allah idan ma ka shiga gida ka gaishe mini da ita kaji? Ya ce insha Allahu za ta je. Sosa kansa ya ɗanyi, ya saci kallona da faɗin, Gimbiya babu gaisuwa? Kallonsa na yi da mamakin sunan da ya kira ni, wai Gimbiya. Na gyara fuskata da cewa ya kake? Da sauri ya ce lafiya lau. Yadda yake fara hakan ya tabbatar mini da cewa ya ji daɗin yadda na saurare shi, dama ba kula shi ma nake ba saboda haushin abokin shi. Ko gidanmu ya shigo haka zai ta jana da hira da magana, na yi masa banza tamkar ma ban san da zaman shi ba. Ya kalli Anti Hamida da cewa, Anti zan zo gidanki domin dai akwai maganar da nake so mu ɗan tattauna. Ta ce to Allah ya kawo ka, amma ban amince ka zo mini da irin wannan shigar ta jikin naka ba. Yar dariya ya yi tare da cewa ai a kamili zan zo miki Anti. Ta ce to shikenan Allah ya kawo ka. Ya amsa da amin amin. Ina kallon sa yana ta satar kallona. Tsaki na ja da sauri na yi gaba, ina mamakin kallon munafurci da yake ta yi mini wanda ban san dalilin shi ba. Ya zauna kusa da abokan nasa sai fara'a yake kamar ma wanda aka yi wa albishir da samun aljanna. Bago kuwa ji yake kamar ma ya kai masa naushi saboda takaici. Ko kallonsa bai yi ba, ya ci gaba da dudduba tarkacen da yaran nan suka kawo masa. Ya yi musu dai kuɗi sannan ya sallame su tare da umartar ɗaya daga cikinsu ya kai masa tarkacen kango da yake adanawa. Kafaɗarsa ya dafa tare da cewa abokina ka san akwai wani babban al'amari da na jima ma ina ɓoye shi a cikin raina ko? Babu yabo babu fallasa ya ce wani irin al'amari ne wannan da bana da labarin shi, me abun ɓoyewa matuƙar ma ka yadda da amintakar da ke tsakankaninmu? Ai sai ka fayyace mini komai, babu wani abu ai. Ajiyan zuciya ya sauki a hankali ya ce yarinyar nan Jamila mana, sai kuma ya shiru bai karasa maganar ba. Yayin da nasa ɓangaren gabansa ke wani irin bugawa, jin ya ambaci Jamila duk da dai bai tabbatar da wacce yake nufi ba. Ya zuba masa manyan idanuwansa da suka fara canza launi
fatan goshinsa ta tattare tare da tofuwar gumi. Ya ci gaba da cewa wallahi Allah ne kaɗai ma ya san iya adadin ƙaunar da nake mata a cikin zuciyata, amma yadda na fahimci kamar ba ta ra'ayina. Ya jima yana kallonsa tare da ƙoƙarin ganin ya danne abun da ke taso masa. Ya ce, kai yanzu Shamsu, don girman Allah mai za ka yi da Jamila, yarinya babu fasali, mummuna irin wannan, ka ajiye ta a gida kamar ma ka ajiye horo, ga baƙi kamar ma bayan tukunya. Ka je ka nemi farar mace malam, yadda kake baƙar fata sai ka surka, amma me kuma abun so da ƙauna a tare da Jamila sai ka ce godiyar doki. To, kuma menene? Za mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Sunan labarin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali.